Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan wa ina roƙonka da kafin mu fara bidiyon nan daga nan na mara wannan alama ta subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka samu sababbin shirye-shirye na. Yawa ka kammala. Lau yau za mu yi bayani ne akan wasu application guda biyar na yin video editing a wayarka ta Android. Wannan application din suna da matuƙar